Da kyar da wala haula ne aka yi sallar juma'a a ranar ƙarshe ta aiki ta makon da muke ciki a garin Kalmalau da ke cikin karamar hukumar mulkin Ilela ta jihar Sokoto akan iyakar Nijar da Najeriya, inda ma daga hita bakin garin birnin Kwanni daga Gusum kana tsinkan garin na Kalmalau. Ana gab da sallan ne waɗansu mata suka yi kururuwar ganin waɗansu Fulani ɗauke da bindigogi suna ƙoƙarin tasoma mutanen garin da ke haramar sallah. Daga nan sai aka kace yin sallar domin tunkarar maharan da suka so arcewa, inda ta kai ga kashe ɗaya daga cikin su. Bayan an yi hudu ba za mu da sallar juma'a daidai muka ji mata suna nan ana kabbara, ko da muka hango sai muka ga wasu hillani kansu nan sun taho suna da duke dan bayan masallaci da bindigogin. Daga nan dai sai aka ce to gaskiya a bar magana sallah a tunkare an ka darkake sun kai wajen Kwanni an ka bi su ko gaskiya an fafata da su gaskiya dan an cinkaye su suna gudu mun ko an ka ko bi su. An ce an kashe mutum guda cikin su. Lalle tabba hakika harin wannan mutum guda ya yi tuggana gaskiya. Mutanen garin Kalmalo sun ce suna ɗaukar matakan kare kansu, inda suke sintiri dare da rana a gabar garin saboda tsoron kar abokai ko yan uwan maharan da aka kashe ɗaya daga cikin su kar su yi musu ramuwar gayya, inda wajen kimanin karfe 11 na daren jiya na kira ɗaya daga cikin mutanen garin Kalmalau domin jin halin da garin yake ciki a wannan lokacin. Wallahi mun riga mun hito daji yanzu bakin gaskiya bakin daga muke nan bakin daji don ga magana da kai sai yanzu haka ina bakin daji kuma matasan mu kowa duk sun hito an hito bakin daji gwargwado an katanga ko ina duk inda ka haska hijila ta gani ana yaje. To kamar hitowar da aka yi tsoron kar a kai muku ramuwar gayya ce ko menene? A hitowar da muka yi saboda tunanin cewa ko da za su neman fanta mu kuma mun shirye su gaskiya. Ko a kwanakin baya ce a na karamar hukumar mulkin Ilera da ke iyaka da birnin Kwannin jamhuriyar Nijar, Honorable Engineer Aliyu Salihu a wata hira da muka yi da shi ya kira ga jama'a da kar su tsaya jiran a kai musu agaji, su tashi tsayin daka su kare kawunan su. Duk lokacin da aka ce ga wani ya shigo ga wani ya yi wannan ga an yi nan muna ta kokari mu kira a jami'an tsaro domin su kawo dauke. Saboda haka ni ina kira ga al'umma kowa ya tashi tsaye, kowa ya hoki iya inda yake hoki, mai hoki gida ne ya hoki, mai hoki unguwa ta ya hoki, mai hoki gari ne ya hoki. Don haka kowa ya tashi, yanzu harkar tsaro ta zamta kowa ya tashi ya iyayi ne. Duk da yake mutanen garin Kalmalo sun koma ayyukan su na yau da kullun tun faruwar wannan lamarin, sai dai har yanzu mutanen na Kalmalo na cike da fargabar murtanin abokanan yan uwan maharan, kasancewa sauran sun sulale a wannan iyakar ba a kama su ba.